gwamnati na da sabbin shirye-shirye da take aiwatarwa waɗanda za su kawo ƙarshen wannan matsala. Babu wani abu da zai kai ga gaci har sai mun haɗa hannu wajen tabbatar da nasarar ayyukan da za su kyautata rayuwa, su kare rayukanmu, su tsare dukiyoyinmu da kuma kare mana mutuncin. Shugabanci na cike da ƙalubale musamman a wannan lokacin. Inno halara kuma sa'a anani ko Kumi barano ko modan barano na to hado kai miliyan 200 ne za a ba mu kacal akan kai daya idan kuma mutanenka suka mai da mu gidajawan fulani to nan da kiftawar ido iyalinka za su yi cikin takaba. na kashe ki in kashe banza wallahi. Mu dai ba mu da arabi babu boko, muna amfani da hankalinmu ne kawai duk yadda ta zo mana. Idan daidai ta zo daidai ne, idan ba daidai ba ne ba ma mu daidai ne. Ya muna zaune za a ringa shigo mana garuruwa ana hargitsa mu ana ɗiban mu kuma muna yi wa kuɗin fansa. Wannan yar hannu ce Alhaji. A ce kana zaune a gidanka wani mutum ya hauro maka a kama yarinya a yi mata fyaɗe a kama kota a yi mata fyaɗe wani irin mutane ne. Ke sai na kashe. Billahi lazi la ilaha illa wa duk wanda ya ƙara shigo mana wallahi sai dai mu. Gidan nan wuta ba kun kaya. lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yahsubukum bihi Allah yaghfir liman yasha wa ya'lamu man yasha والله على كل شيء قدير